Daɗina da wannan site shine ta hanyar investing da dala 4 kawai kullum zaka riƙa samun $1.6 a cikin wannan website. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin ganin yadda za ku yi amfani da ita. Daga farko ku danna link da ke description na wannan bidiyon zai kawo ku zuwa wannan page. Za ku zo ku saka email address, daga nan sai password, kai confirming na password, sai ku danna akan sign up button ko kuma in ce registration button. Kai tsaye zai kawo muku zuwa wannan page, sai ku yi ainihin closing na wannan page. Zai kawo muku spin and win, za ku iya spinning, za ku iya closing din shi kuma ba dole bane. So idan ya kawo muku a home page kuka yi a ƙasa za ku ga cewa ga ainihin packages da suke da shi. Misali wannan za ku ga dala 4 ne za ka iya investing, wannan dala 10. So kowanne ga yanda yake kenan. So bayan ka ga wanda kake so, yanda za ka yi shine za ka danna akan wannan button na recharge. So kana dannawa zai kawo ka anan, sai ka zaɓi ainihin cryptocurrency inda za ka yi deposit. Misali wannan BIP20 zai kawo ka zuwa nan, sai kai copy na wallet address, sai ka je ka turo USDT ka a cikin wannan website. So zan je in turo tawa. Bayan ka kammala turawa kuma sai ka zo ka danna akan wannan button na recharge complete. Za ga yana maka cewa recharge naka ya completing successfully. Daga nan idan ka koma a nan na koma a dashboard, za ku ga ainihin wannan USDT nawa ya shigo. So a yanzu kai tsaye automatically sun yi unlocking na wannan BIP1 ba sai na je na siya ba. Idan ma muna son mu tabbatar, za mu yi dannawa akan BIP, zai kawo mana su ga sunan daban-daban. Idan ka duba wannan shine BIP1 kuma za ku ga cewa ga nan ya zama effective, ma'ana an riga an buɗe shi kenan. So abin da za ka yi shine sai ka danna akan tax. Kana dannawa akan tax za ka ga tax ya fito kamar haka, sai ka danna akan to complete. Zai yi loading, sai kai complete na wannan tax, kai tsaye ka kammala. A yanzu kuma za ka iya fara withdrawal kai tsaye. So za ka koma akan dashboard naka, za ka ga dalar nan sun azama a nan, sai ka danna akan withdraw. Za ka ga kuɗin ka nan na withdraw ɗinka, za ka ga kuma ga ainihin options nan za ka yi withdrawal. Akwai BIP20, so ni na fi son in yi amfani da BIP20. Akwai TRX kuma da sauransu, da haka zan je in kwafi wallet na BIP20. Da haka zan koma a cikin Bybit nawa, za ku ga wannan wallet ne na BIP20 USDT kenan, sai in kwafi ɗin shi. Ina dawowa a nan wurin da aka saka quota, ma'ana za ka saka abin da za ka yi withdrawal. So sai in saka gashi nan 1.7 saboda wancan spinning da na yi. So kana saka 1.7 a ƙasa za ka yi pasting na wannan wallet address. Already idan ka duba na saka password ɗina tun daga farko lokacin da na danna can wajen saka quota ɗin nan. So za ka yi submitting. So kana yin confirming na wannan withdrawal, za ka ga ya nuna maka success. So kai ma koma a cikin Bybit domin duba withdrawal ɗinmu. Bari mu koma ta ɓangaren referral. Za ka zo ka danna akan team, za ka ga cewa ga referral link naka nan za ka yi copy. A lokacin da ka tura ma wani wannan link naka yayi, so direct referral za su baka 13%. Idan shi wannan ya gayyaci wani kuma za su baka 2%, wanda level 2 kenan, wanda a level 3 kuma idan wannan shi ma ya ƙara gayyata wanda za su baka 1%. So yanda tsarin nasu yake kenan. So idan muka koma a cikin Bybit, za ku ga wani pending withdrawal nan muna da shi already ya shigo ma. So idan muka taɓa muka danna shi, za ku ga ainihin transaction record nan namu, za ku ga nan 1.7 USDT ɗinmu ya shigo successfully. So yanda yake yin amfani kenan, ko in ce yanda ake amfani da wannan platform kenan. So sai dai kamar da kuke gani, platform ne mai gajeren zango, sabida haka ba sa ɗaukar dogon lokaci suna aiki sosai.